Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode. Assalamu alaikum. Jama'a barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani cewa wannan tasha mai suna Fasaha 24 za ta dinga kawo muku labaran duniya irin faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa, kai har ma da kalaman soyayya. To a yau ta kawo muku labari ne akan wata mata wacce ta yi makishiyarta asiri da bai baro ba. Akwai wani mutum wanda bai da aikin yi da ya wuce gadin makabarta. Ya ce wannan gadin bai taɓa ba shi tsoro ba sai rana guda ɗaya, wadda ɗakin shi da wani sabon kabari bai da nisa sosai. Ya kasance cikin dare sai ya dinga jin kuka da kururuwa. Abin ya yi matuƙar razana shi har ta kai ga washe gari ya nemo 'yan uwan wannan mata. Shi ne yake tambayar mijinta ko akwai wani abu da ke tsakaninsu. Mijin ya ce san babu. Yaranta nan ma suka ce lallai babu komai, sai dai akwai kishiyar mamansu da ba ta da lafiya, tana fama da rashin lafiya mai tsanani. Mijin nata ya shiga ɗakin wannan mara lafiya. Garin bincikensa ya gano wata bebin roba an ɗaura mata laya, sannan kuma an coka mata allurori a jiki. Da ya ɗauki wannan bebin ya zara allura guda ɗaya, sai wannan mara lafiya ta kwala ihu. To dama an saba idan ciwon ya taso akan kirawo 'yan uwanta. Haka mijin ya ci gaba da zara allurorin nan, matan kuma sai ƙara take yi. Yana gama cire alluran nan, mara lafiyan nan ta tashi ta zauna kamar wacce bata taɓa ciwo ba. To 'yan uwa mata, wannan faɗakarwa ce wacce ya kamata ku kiyaye. Ita kishiya abokiyar zama ce, in ma baki son kishiya to ki kyautata wa mijinki. Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan.